in ba Najeriya ta zama Najeriya ba, asibitin da General Buhari ya mutu, na ga wata mata tana tambaya wai yanzu dan Allah ba za mu iya gina wannan a Najeriya ba. Clinic ne fa, clinic ne, dan karamin clinic, a nan fa je ya mutu, Allah ya ji kanshi. Ina National Hospital, me yasa ta kasa zama ta kasa share wa 'yan Najeriya hawaye waɗanda suke buƙatan kiwon lafiya mai daraja, mai tsada, mai kulawa? Me yasa National Hospital ba za ta iya share musu hawaye ba? Saboda in kai wasa ana sa ka a cikin operation a ɗauke wuta kuma janareto ya ƙi tashi. In kai wasa yana iya faruwa a Najeriya. A to me yasa ake fita wajen? Me yasa ake fita waje? Mu gaya wa kanmu gaskiya, ƙasar nan tana komawa baya, kuma abin da yake mai da ita baya shine waɗanda suke masu ilimi ba sa yin aikin da ya kamata.